بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ترى وتر رمضان هجرة 1442 daidai da 21 ga watan 4,2021 a wannan masallacin juma'a mai albarka a wannan anguwa mai albarka anguwan tunkure, masallaci da alhaji baban gida muhammad national ya gina. Allah ya sa masa da alkhairi, gina masa gida a gidan aljanna da sauran yan uwa masu irin wannan ayyuka dan ci gaban addinin musulunci. Allah ya buka arzikin su, Allah ya bada kariya a ciki. Ina yi wa iyayenmu mata da maza da suka gabace mu gidan gaskiya, ubangiji ta ala ka musu rahama, ka tausaya musu. Ko kuma da muke baya, Allah ka sa mu yi karshe mai kyau. Manyan jagororinmu a Najeriya irin su Sheikh Usman bin Fodiya tun farko, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris da duk wani malamin sunna a fili ko a koyi. Allah ya fi mu sanin sa da ya gabace mu, Allah ya yi sauran jagorori, sanin shugaban malamai na jiha da ya turo mu wakilci a madadinsa, muna roƙon Allah ya shige masa gaba. Sanin shugabanninmu, Allah ubangiji ya samu cika da imani. Muna nan a cikin suratul hijr, mun kwana kan aya ta 50, za mu tashi aya ta 51 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. To yanzu an shiga sabuwar magana kuma akan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa nabbi'hum an dhayfi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ba ma al'ummanka labarin bakin da suka je ma annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim Allah ya tura masa wasu baki, amma bakin ba na mutane ba, baki ne na mala'iku. Wasu malamai sun ce mala'ika Jibril ne da mala'ika Israfil da mala'ika Mika'il aka tura masa, amma Allah ya tura su za su yi wani aiki ne, sai ya ce su je su yi wa annabi Ibrahim albishir, sai su wuce su yi wannan aikin na halakar da waɗancan al'umma da aka tura su. Allah ya ce iz dakhalu alayhi faqalu salama. Da suka shiga wajen annabi Ibrahim sai suka ce salaman, wato aminci ya tabbata a gare ka annabi Ibrahim. Qala inna minkum wajilun. Da annabi Ibrahim ya ce gaskiya mu fa muna dan shakkan ku ba, wato muna dan jin tsoron yaya zuwan ku nan ba mu gane lamarin ku sosai ba. Amma anan ayan ba ta fayyace abun a fili ba. أما أتكن سورة هود ولقد جاءت رسل إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام. من ظن مسنجي والنبي إبراهيم سيتي سلام سكتي أمينتي شما يتي سلام، ما نصتي سلاما قال سلام. سوسن فدا da fataha guda biyu, shi kuma ya fada da dhamma guda biyu. Wato shi da yace salamun kaga yana da bambanci da nasu, amma nashin ya fi nasu saboda shi mai wato ya mai da fesuwa ne. Daman ana so an gaishe ka to ko ka mayar daidai ko kuma ka mayar da wanda ya fi wannan. To lokacin da bakin nan suka shiga sai ce innakum qawmun munkarun, wato ku dai wasu mutane ne da gaskiya abun ki, watan bai gane lamarin su ba gaba daya. amma a cikin suratul zariyat nan ma ya zo
siyaki duk dai ana magana akan zuwan bakin nan ne gidan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To lokacin da waɗannan baki suka shigo a wancan sura Allah ya ce faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin, da wuri sai ya fito wajen iyalinsa sai ya zo da wani dan maraki mai mai. Amma a can kuma waja'a bi ijlin hanif, sai ya zo da wani dan maraki sai Allah ya ce hanif. Akwai bambanci da samin da kuma hanif. Idan an ce samin shine dan maraki mai kitse, kaga an ce dan maraki mai kitse jama'a ai ya ji kiwo, kuma kowa in ya ga naman zai yi sha'awa. Amma ɗaya aya sai ta ce ya zo da ijilin hanif. Idan an ce hanif shine a samu ijilun saminun mashwiyun wa harun, shine a samu dan marakin mai mai kashashe kuma da zafinsa, shine ma'anar hanif. Jama'a ai kaga sai shiri ko? An ce maraki lafiyayye gashashe kuma da dumi, ai kaga ya fi da sani ko? To isa sai Allah ya ce a can wancan an kira shi samin, wataƙila Allah lokacin kafin a sarrafa shi, daga kagan shi dan mariki namansa bai zama rikakke ya yi taurin da zai damu mutum ba kuma dan kankani ne wanda mutum zai ji baya sha'awa ba, a dan mariki ne yaki mutum mai mai. Sai Allah ya ce hadis an gasa shi ya gasu kuma da zafinsa a sai ruwan sanyi kama. To annabi Ibrahim a nan abin da Allah yake so ya nuna mana akan annabi Ibrahim shine karban baki. Kun ga karban baki babban abu ne jama'a. Idan mutum ya yi bako, ya karrama bako, ya daraja bako, bako mai mutunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ja'izatahu. Qalu wama ja'izatahu ya rasulullah? Qala yawmun wa layla wa dhiyafatu thalathatu ayyam wa ma wara'a dhalika fa sadaqatun alayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya girmama bako ya bashi ja'izatahu. Sahabbai suka ce me kake nufi da ja'izatahu? Ya ce dare ɗaya da yini ɗaya. Idan ka yi bako gidanka ana cin shinkafa da wake jalof ko taliya ko doya ko wani abu da daddare ana cin tuwo da safe a ci dumame, to shi kan bakon nan ran da ya zo na yawmun wa laila dare da yini in ji manzon Allah ka bashi ja'izatahu. Menene ja'izatahu? La'alla da daddaren da in ka tashi ka bi wani wajen mai balangu a naɗe mar a takarda, a samu wani abu mai sanyi, ga ruwan sanyi, ga wani ɗan abun tsotsa, ga waye, daga ce to ga wannan bari in shiga gidan abun nan. Kaga shi ka yanzu ya san lalle ya zo bakunta, shi ne ja'iza. Da safe ko za a yi karyawa normal, to a masa nasa wani special. Da rana ma a yi to an gama da wannan. Da ka ce wadda ya fito salasatu ayyam. Bakunta kuma kwana uku ne. Idan mutum ya zo bakunta a gidanka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Idan kwana uku ya wuce in ka so sai ka ce malam haka waccan rizabuwan akwai ana mumatu ana kawo mana ruwa, zan karba maka aron kusur jarakuna, ka fara da kawa gida na ka kawo min sau biyu, ni ma zan biya, ya ka tona masa kuskus kawai. Kun gane kwana uku ne shi ne shari'a ta dora. Manzo Allah ya ce wa ma wara a zalika, abin da ya wuce kwana uku fa sadaqatun alayhi, to sadaka kawai kake ma amma ba haƙƙi bane. Mun gane ko? To ai kun ga annabi Ibrahim bakin nan suna zuwa yaje yanka dan mariki. Malamai suka ce idan Allah ya hore wa mutum ya nuna kullum ya zama yana shirin da zai yi bako. Kada sai bako ya zo a buga can babu, a buga can babu, sai dai in daman a halinka babu ne. Domin hatta annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bako, manzo Allah ya lallaba ya je gida ya ce na yi bako, akwai abinci, suka ce su ma abinci da za su ci babu. Manzo Allah ya ce aiki ya girma. Da ya dawo sai ya kira sahabbansa ya ce waye zai girmama bakon manzon Allah, dan gidan manzon Allah ba abinci.
sai wani kawai ya yi shahada ya ce shi ma bai san me a gidan ba. Yana zuwa gidansa ya kira matarsa ya ce akrimi dhaifa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ki girmama bakon manzon Allah. Ta ce babu abincin da ya rage sai abincin yamma na yara. Ce ni ma na shiga ya baro kansa aiki kenan. Sai ya ce amma na san yadda zan zo da shi da daddare, sai ki kawo abinci, ki kunna fitila, zan sa hannu a abincin in yi shiru, shi ma in ya sa hannu kamar kina gyara fitila sai ki kashe ta ki dauke ta, zan ta hira da shi ina taba kwano ya cinye abinci shi kadai. Haka aka yi kuwa. Ya ce ki san yadda za ki yara su yi bacci. Yara su yi bacci ba ko ya ci abinci lafiya kalau. Da safe da ya fito sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce mun dhahikallahu al-laylata fi amrikuma. Jiya Allah ya yi dariya ko Allah abun ya birge shi abun da kai jiya da daddare, kai baka san Allah ya turo an gaya ba. Ka ga me yake nuna maka muhimmancin karɓar bako kenan. Idan Allah ya bore ma kana kiwon kaji ba ko ya zo karka ji kyashin yanka a yanka mar ya ci, in Allah ya sa akwai wani motsi a tuhunka a bashi baka san albarkar da zaka samu ba. Ai wannan jama'a dan maraki abun wasa ne, musamman irin yanzu nan. To amma ya je yanka dan maraki a mutane kaɗan, sannan ku kula ba a ce ba ya zo da cinya ba ko ya zo da kayi ko ya zo da wani yanki, waje a fi itilin halil, dukansu aka ɗauko shi aka kawo shi. Wannan shine al'adar Larabawa. Wani yana makaranta a jami'atul islamiyya na Madina ya ce mana abokinsu da ya aure sai ya gayyace su sun mutum 10 walima. Kasa a ka'idan walima sai an gayyace ka zaka ci, amma irin walima ku da ake yanzu a sanar a speaker mutum ya je ba laifi tun da shi ya ji abuna, amma ka'idan walima an ba a gayyace ka ba ka je ba kai saka ci abinci ba sai ka tambayi izini. In kuma ya ce ba za ka ci ba sai ka ce a baka jarida ka ci gaba da karantawa har a gama cin abinci. Ya ce su 10 aka gayyace su walima. Akwai wani irin gashin da Larabawa suke sai a cire wa rago kayan ciki, har da kayan za a gasa ne kana tabawa nama ya lagube. Ya ce wallahi raguna 12 aka gasa, amma kuma su 10 aka gayyace su walima. To komin maitar mutum ina da ya ci rago ne, to rago 2 sai sun rage. Ka duba kuma mutum bai sai ci rago ba, dan rago ma ba irin namu bane, rago ne zai amsa sunansa rago. To ana son mutum ya zama ya karrama bako kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi baki bai da wanda bayan da zai sai ya ce wani ya dauki nauyi. To malamai a wannan suka yi kiyasi suka ce ya halatta. Yanzu ka yi bako na kunya, gidanka ba abinci, kuma masallaci ka samu liman gashi nan ko shugaban kwamiti ko waye ka ce jama'a fi sabilillahi wallahi Allah ya sani ba ni da sisi, na yi bako don Allah kan na ji kunya, don Allah wanda Allah ya kore masa a taimake ni ina da bako. Su kuma jama'a tsakaninsu da Allah, wani ya ce bari in auna ma shinkafa kwano 2 a je a dafa, wani ya ce bari in baka kudin sayan tattasai da tumatir, wani ya ce ga rabin kilon nama, a yi don a taimaka masa ya fita kunya daga wannan bako. Ai kun ga manzon Allah ne da darajarsa, amma da ya je gidansa ba abinci sai ya ce wa zai taimaka min ya dauki bakona. Na fata kun gane, kenan ya nuna kaga bako darajarsa ba karamin daraja bane. La'alla wannan shi yasa al'adar Larabawa ko a waƙoƙinsu za ka ga suna magana sai ka ji ana yabon mutum, za a ce wannan mutum a gidansa sai a ce kasirun ramaji, ce gidan wani akwai yawan toka. Ma'anar yawan toka shine ba a sauke tukunya a gidansa, bako inda daddare zo zai samu abinci, inda rana zo zai samu abinci, ko da yaushe ya zo zai samu mai zai samu abinci. To wannan haka ake son mutum ya zama da bako. Ku duba wata aya, Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son mutum ya bayyana mummunar magana a cikin mutane sai wanda aka zalunta. Idan kun duba Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin sai ya ce ma'anar illa man zulim din nan shine mutum biyu. Na farko makwabci ya cuci makwabci, dan har ya kawo wata riwaya Abu Huraira cewa wani makwabci yana cutar da makwabcinsa, yana cutar da shi sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam makwabcin ya gine na da Annabi ya ce ina baka shawarin katifanka da kayan ɗakin ka ɗauka ka zubar a layi
cikin rana da kai da iyalanka ku zo ku kwanta. Suka zauna a cikin rana, wanda ya zo wucewa malam ya haka a rana ya ce makwabci na da ke tun da su ga Allah wadda ran makwabcin ka ne sai su wuce. Da makwabcin ya ji abin ya yawa da kansa ya zo yana shigar da kayan gida yana cewa ka ya haƙuri. To la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Makwabcin ka kace ne da cutar da kai kayi ka ga masa gaskiya ne ka bana jin daɗin zama da makwabci na yana cuta na wannan ba laifi. Na biyu bako, idan mutum ya zo bakunta wajen mutum yana da halin ya sauke shi a bakunta yaƙi, ka zo ka samu mutane ka ce taɓa ganin wannan mutum ba yi da mutum ta bako, ya sauke ni a mazaunin bako yana da halin abin da zai ban yaƙi, to wannan babu laifi. Su biyu ne kadai illa man zulim. Ashe bakuntaka da daraja bako babban abu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma. Shi yasa Abdullahi dan Abbas da Abu Ayyub al-Ansari ya kai masa ziyara sai ya ce la ajziyannaka bima anzalta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zan baka sakamako da irin darajar da ka bayar ka ba wa manzon Allah masauki lokacin da ya zo garin Madina. Kun ga Abu Ayyub al-Ansari shi aikinsa saukan baki. Isa da manzon Allah ya zo Madina, Abu Ayyub ya sauke shi. Abdullahi dan Abbas zai ce tun da ka sauki annabi ni ko ni zan sauke ka. Ya karrama shi. Da suka gama sai ya ce dan Allah ana bin ka bashi, sai ya ce tsakanin da Allah ana bi na bashi dirhami 20,000. Sai Abdullahi dan Abbas zai ce ina zuwa. Da ya tashi sai ya zo masa da dirhami 40,000. Yace saboda yadda kake saukan baki kuma ka sauki annabi sallallahu alaihi wasallam. To me saukan bako babban mutum ne. Wannan yasa nake cewa watakila Alhaji baban gida mai gidan mai a nan ko babarbare ne ban sani ba, ko bafulatani ne. Me yasa da faɗa haka? Gaskiyar magana a Najeriya kafin ka ga mutane masu saukan baki irin bare-bare yana da wahala. Gaskiyar magana wannan shi yasa kake ganin almajirai suka fi ko ina yawa a garin bare-bare a Maiduguri, saboda bako babban almajiri yaje zai samu wurin kwana, zai samu abinci, kuma su ne wanda in bako ya je za a ba shi wajen kwana, za a karrama shi da abinci, wani sai an kawo masa abinci kala 3 a dare guda. Kuma su ne da wuya ka ga an ɗora ana yin dumame da safe, ba sai mu nan ba a shirya ma tuwo da safe ka ga magidanta kamar 15 sun kewaye katon tire a tsakiyar layi, dumame har yayi tudu, ko ba haka ba? Amma sun ka gana dumame ai wahala aka gani. Amma ai dumame ka ai tuwo daidai a cinye shi da daddare da safe a shirya wani. In gane ko? Duk malaminmu da suke zuwa tafsiri daga sun zo to gidansa kai tsaye akwai masauki. Idan muna samina duk malamin da muke ba su ba da waɗanda muke sa su yi tsokaci, wallahi gidansa muke kai su sauka, ko an tambaye shi ko ba tambaye shi ba za a kai su kai tsaye. Na sha ganin mutanen Kebbi ya biya irga waɗanda nake da alaka da su, in wani abu ya zo za a wuce jalin ko wani abu za su wuce, in na waya da su yanzu a sama muku masauki kafin a sirce a'a za su sauka gidan Alhaji baban gida, wallahi wannan an ya biya irga da. To kaga wannan ƙoƙarin Allah ya taimaki mutum a ce mai saukan baki ne, wallahi ta ba ƙaramin mutum ba ne. Domin bakon wani zai faɗo ma cikin dare, wani da safe, kowane irin lokaci. To Allah ya taimake shi anan, Allah ya ƙara ɗora shi a kayan, kuma Allah ya karɓa masa da mu gaba ɗaya. To kowa ya shirya karɓar bako babban abu ne. Idan bako ya zo to ya zo da arzikin sa ne. In ya tashi tafiya ya tafi da gafaran ku gaba ɗaya, ya tafi da zulmin kuma. Kaga wannan babban abu ne. Wannan yasa idan muna duba wannan Kansa'u lokacin da dan uwanta Sakarin ya rasu, cikin baitocin da take masa tana cewa wa dhaifun tariqun aw mustajir. Cikin yaba shi da take yi tace na daga cikin al'adansa, dhaifun idan bako ya zo tariqun mai zuwa cikin dare, ko da daddare bako ya buga kofa sai a ce kana da wutan zama. Aw mustajir, ko bakon da zai zo da rana ko da yamma, in dai ya zo gidan dan uwanta to yana da wajen zama, sai take yaba shi da mazanninsa na karban bako. Ku tuna farkon wahayin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da mala'ika Jibril ya same shi ya matsa shi, da ya dawo sai yana cewa yana ga zai halaka, sai matarsa Khadija ta ce a'a innaka tasilur rahim wa tuqri dhaifa
ba abin da Allah zai maka, kana sadar da zumunci, kana saukan baki. Kenan idan mutum yana saukan baki ya samu wata daraja mai girman gaske daga wurin Allah. Inda mutum yana saukan baki wala darajarsa ta kai inda ta kai. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce maka ka kai gida to ya zama kana da firashun laka wa firashun li zawjika wa firashun li dayf. In har Allah ya hore ma kana da gida to ya zama akwai ɗakin ka, akwai ɗakin iyalinka, akwai ɗaki na musamman sunansa ɗakin bako. In Allah ya hore ma, kun gane wannan? To ubangiji ta'ala ya taimake mu ya ba mu ikon kula da baki din da kuma sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora mana na kula da baki. To Allah ya nuna annabi Ibrahim mai kula da baki ne kwarai da gaske. Sannan bako baya son jinkiri. Kaga yana zo aka ce faraga ila ahlihi wa ja'a bi ijlin sabi. Daga zuwa ya tashi ya je wajen iyalinsa sai gashi ya zo da dan bariki. To lokacin da waɗannan mala'iku suka shiga wajen su qalu la tawjal, suka ce karka ji tsoro. qalu la tawjal inna nubashshiruka bi ghulamin alim qala abashshartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun. Qalu la tawjal, da karka ji tsoro. Kaga jama'a me yasa ya ji tsoro? Ya shirya dan maraki da komai da ya kawo musu, yace bismillah ku ci, sai suka kici. Kai yace mutum da sunansa mutum a shirya masa wannan girki ya kici, akwai magana. In dai mutum sunansa mutum a shirya masa wannan girki, da wannan sai malamai suka ce in mutum ya je bakunta aka kawo masa abinci ya zage ya ci kawai. Ai kun ga aya musamman ta yi magana akan al'adar cin abinci. Ku duba aya doguwa a cikin suratul nur. Allah ya faɗi duk gidajen da zaka je ka ci abinci, in an baka, in ba a baka ma ka ce zan samu abinci. An ce daga ciki akwai gidan babanka, akwai gidan gwaggonka, akwai gidan ɗanka, akwai gidan ƴar uwarka, akwai gidan waye, a ciki har akwai gidan abokinka. Wallahi in dai abokinka aminantaka ta kai aminantaka. Salamu alaikum, na mai gidan ai baya nan, ya abincinsa sai ga kuma dalla ka cinye ka tafi. In dai abokin ne na gaske ya shigo aka ce kai ka cinye abincinsa ko kula ba zai ba. Ya buga ya ce to sarkin jin yunwa na ji ka zo ka kewaya ne dai a ciki jama'a. To Allah ya san in dai abokantakan gaskiya ne abinci ba zai hada ku bada ba. Ya ce za ka iya zuwa gidan abincin abokinka a baka abinci ka ci, ko kuma ka ce kai a ɗebo mun jama'a. To amma mutum ya zo a bashi abinci wai yana jin yunwa, wai ba Allah ya koshi, ko ba da gaske bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya auri Aisha ya ka masa kindirmon nono, ya dan sha, ya ce ta sha ko ba ta jin yunwa, ce kawai ta sha ba sa jin yunwa. Sai ya ce kar ku hada tsakanin sha'awan abu da ƙarya, ce wannan kindirmon kowa yana so. Wani bawan Allah, wata baiwar Allah, ku yi hakuri jama'a, ta je gidan sulakananta. Cikin wajen da za ka yi zuwa ka ci abinci akwai gidan sulakananta, ba wani damuwa. Gidan sulakananta aka baka abinci ka ci. In ka gama ba ce ina sauri ba an ya dan abu da dala ɗaya ba mu, ba wani damuwa cikin jama'a. Sai da ci je gidan sulakananta ce goggo a sa miki tuwo, ta ce a miyanti wallahi alhamdulillah ba da ku ta yi haƙuri. Aka dai matsa mata, a zuba mata tuwo sai ta kalli danga. To tana yi bata ankara ba, ta ga wata yarinya akan tana cewa ko a ƙara miki ne, ce subhanallah karkace shege. Bata ankara ba abu ya kare. To kaga ai an baka daman kawai ka ci, mene damuwa jama'a. Haka in ka je wani za ka ga da sirkin nasa masu ke cin abinci ba da mun komai. Manzo Allah ya ci abinci da sirkinsa, ya ci abinci da Abubakar yana auren yar Abubakar, ya ci abinci da Umar yana auren yar Umar,
ya ci abinci da Usman na auren yarsa, ya ci abinci da Aliyu na auren yarsa, jama'a mai rage ba wani damuwa jama'a cikin wannan. Wani ma je gidan yayarsa sakon masa nama a plate ciwon ya koshi yayarka ta shiga kicin ta kama sabgarta ya leka ta wuriyo ya tabbatar ba ta nan ta bashi da wani yaro ya dauka kamar yaron bai da abuna sai ya dauka ya kai baki yaron ya kwala mama kai ne ne ya dauka ya tashi ya zare wani waje su mare ka ya ce zai mare ka faɗa amma ba ya fi kunya ba yanzu gidan yayarsa da ya ci mai illa ya daudaya to ba wani abin da ma jama'a baka da tikawa. To sai annabi Ibrahim ya yi mamaki ya za a yi a ce an kawo musu wannan naman sun ƙici, to shi ne ya sa ya ci tsoron su ta kashi da wayannan bakin. Kalu la tawjal ta karka tsoro inna nubashiruka bi gulamin alim, mun zo maka albishir ne da wani yaro masani. Amma a wancan sura suka ce mun zo za mu maka albishir ne, matarsa da ta ga yayi baki bata san su ba, da aka gama gasa nama sai ta labe. Haji matar da take kishin mijinta kenan. Bayan zuwa ta tun safi mijinta ya baki aka zo falo suka fita tare, da aka zo shan ruwa ina mijin ni ma na sani tun da safi ban gan shi ba, ta gwada sun kwace. Ita tana laɓe in cutar da shi za a yi da sa kururuwa don ba wanda ya mata iya kururuwa. To ashe tana jin magana suka ce ai mun zo maka albishir ne cewa za ka samu aihuwa. Allah ya ce wa imra'atuhu qa'imatu, matarsa tana laɓe tana tsaye. Wasan mene fadahikat sai ta yi dariya. A can fasakkat wajahaha sai ta daki kumatunta, wanda ka san al'adar mata ne abin mamaki a taba ko a daki kafada ko a daki cinya. Wa qalat ajuzun aqim, yanzu ni tsohuwar ce za ku ce zan aihu. A can kuma fadahikat, da ta ji an ce za ta aihu abba sai dariya, alhamdulillah ashe ni ma zan aihu. A san ba wanda ya so, ba wanda ya kai mata son aihu. Allah ya ce da suka ji ta yi dariya ashe tana laɓe, fabasharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaqub. Ita ma sai muka ce mun ji dariyarki, zaki haifi da sunan dan ma ishaqa. Kai bari ki ji bayan ishaqan ma zai girma yayi aure shi ma ya haifi da yaqub. Yanzu albishir biyu ne in kun lura nan. Albishir uku ne. Albishir na ɗaya za ta samu ɗa, albishir na biyu za ta samu jika, albishir na uku ya nuna za su yi dogon rayuwa tun da an ce har za ta ga jikanta, wanda a wannan lokacin shekaranta 90 ji malamai tafsiri, shekararsa shi kuma 100 ko 120 ba su taba haihuwa ba, amma sai gashi Allah ya kawo haihuwa. To kaga da aka gama wannan aka yi wa annabi Ibrahim albishir ya ji daɗi, yanzu hankalinsa ya kwanta kenan ba cutar da za su yi ba. Allah ya ce falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Da aka masa albishir sai ya ce to naji kun ce za ku je ku halakar da mutanen annabi Lut, me yasa za ku je? Kaga yanzu ya lafiya ko? Don Allah ku basu kasa annabi Ibrahim da sauki. Sai ya ce amma ina da tambaya, yanzu tsakaninku da Allah idan a gari akwai mutane 40 masu imani za ku halakar da garin, suka ce 40 suna da yawa. Sai ce to mutane 30 ba ka ce ba mu halakarwa, 20 ba, 10 ba, 4 ba, ka ce ko mutum su masu imani ba za mu halakar. Sai ce to ko ɗaya ba, suka ce ko mutum ɗaya ne mai imani ba za mu halakar ba. Qala inna fiha luta, sai ce to ai annabi Lut na gare shi bai da imani ne. Sai suka ce kai nahnu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin wasu kewa suke gare. Kai kan dai tunda an ce za ka samu ɗa da jika mai damuwar ka ne, mun fi ka sani su waye a gare, za mu tseratar da mutanen kirki mu halakar da masu barna. To kaga wannan an nuna mana karramawa na me na bako, a karrama shi a daraja shi.
bako shi kuma ya rike amana kar ya cutar da wanda ya sauke shi, ya ci tsoron Allah, ya yi addu'a mai karfi akan wanda ya sauke shi nan. Duk wanda ya sauke ka ya baka noma guda, ya baka wuri ka kwana, wallahi wasu gidajensu ya koma shi ne hotel din bayan Allah. Duk lokacin da ka zo kawai sai zo kawai shi kenan ka samu da zama, ka samu wajen kwana, ka samu abinci. Ai mutum bako ba shi da ni'ima da ta wuce masa wannan. Ka samu wurin kwana, ka samu abinci, ba abin da ka wuce wannan. Kai gwanda ka rasa abinci da ka rasa wurin kwana, da ba ko ba ka bane. To Allah ya saka da alkhairi ga duk masu irin wayannan aiki. Qala abashirtumuni, yace za ku mun albishir ala an masani al-kibar, bayan na tsufa tuku. Kai ba bi matuƙar shi da me za ku mun albishir? Ce ya za a yi na yi rubuta da na tsoho ya haihu, ta ma tsoho yana haihuwa. Ba ga annabi Zakariya ba ya shekara sama da 120 ko da 30 ba a haihuwa. Amma wata nan sai ya ce to kaga abin da nake gudu, ni mai wa'azi ne, yanzu idan na rasu ɗaɗana ba wanda ya ɗauki aiki na, ai aiki ya cika. Sai ya tashi cikin dare, Allah ya ce idna da rabbahu nida'an khafiya, cikin dare sai ya kira Allah kasa kasa, ya ce ya ubangiji ka sani ba kaina ya cinno da furfura, ya Allah ka sani fa kashina yayi rauni, ya Allah ba ni da wanda zai gajan a wannan aiki ba, ba haɓuli min ladunka waliya. Allah ina roƙonka ka taimake ka ban wanda zai yi aiki bayana, ya risuni wa ya risu min ali yaquba wa ja'alhu rabbi radiya. Ya Allah ya gaje ni cikin aikin wazi, ya gaji iyalan annabi yaqub, kuma Allah ka yarda da shi. Yana gama wannan addu'a sai Allah ya ce ya zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu yahya. Allah ya ce albishirinka to zaka aiko, kuma sunan dan sunansa Yahaya, ba lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba a taba yin wani Yahaya a duniya kafin shi ba. An ce masa Yahaya ne saboda ya rayar da tsohuwar mahaifa na mamarsa, sai aka ce masa Yahaya. Yawa ba gashi ya haihu ba. Da aka kada wani ɗaya bai tsammanin cewa matarsa ba ta haihu, wata ba ta haihu, za ta haihu Allah ya gana ma. Amma Allah bai gana ma ba za ta haihu ba, domin Allah ya kasa mu kashi uku. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha. Wani to aihuwa mace yau, jibi mace, gata mace, amma wa yake bayar jama'a? Allah. Kada mutum a bashi mace ta mita kaza, wani an haifa masa mace, sake haifa masa ya ce hajji ya zo, nisa abin da nake so da ke kafa ki sake haifa mu mace, ce Allah ji kai hakuri, muka aiwo da kai ne abinda aka shuka mana muke tsararwa, ce ni dina biyan miki. Tana sake aiwa mala sai mace, ya ce ina alkawarin mu, ya ce ina tabbatar miki da cewa kika sake aiwa mace ki bar gidan da kenan. Tana sake aiwa sai Allah ya sa ta aiki da miki, ka je kasuwa Allah ji ta aiwa me ta aiba, ka ce namiji ce a daman barin ta aka yi aiki, ce yadda ta za ta bar gidan da ba ga ta kamun da miji ba, ka ji dan shi ne ta ba, waye daman barin ta aka yi. Allah yana ba wani yaya mata zalla, wa yahbu liman yasha'u dhukur, wani kuma maza sallama ta gidansa kowa namiji. Ina ta yi tafiya a anguwa sai ka zo ka samu maza na wanke wani na daka wani na girki. Aw yusawwijuhum dhukrana wa inasa, wani kuma yana da yaya maza yana da yaya mata, ba uku ba, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma har ya mutu ba zai haihu ba, wata kuma har ta mutu ba za ta haihu ba, ta auri wannan ta fita ta auri wannan ba za ta haihu ba, wani ya auri wannan ta ki zama wata ta zauna, wallahi dai ba zai haihu ba. Haka Allah ya kasance. To kaga sai mutum ya roki Allah, in Allah ya so sai ya bashi, to Allah bai so ba shi kenan sai ya gode wa Allah. To ya za ku yi kuma albishir? Ba bi mutum ya ce قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قالوا بشرناك بالحق. Kaga mu nan ba wasa ya kawo ba, muna maka albishin da gaskiya. Mala'iku ne ba ce muna ma albishin da gaskiya.
a musulunci albishir abu ne mai kyau. in gane lokaci wani amma albishir wannan yana da kyau, kuma tukuici a musulunci yana da kyau, domin ya tabbata ka lokacin da suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kin bin sa yakin Tabuka, annabi ya tafamo shi aka kawo shi yace shi fa lafiyarsa karau kuma yana da kuɗi haka kawai yake zuwa yaki. Wasu kuma suka zo suka yi ƙarya ya kace an karɓi uzurin su, ashe za ta tashi musu. Shi wannan da shi da abokansa aka ce a daina musu magana, aka yanke hulɗa tsakaninsu wajen kwana 50. daga baya Allah ya ce saboda gaskiyar su ya yafe musu. To abin da nake so in kai mu shine ran da aka saukar da cewa an yafe musu, yana gida yana cikin sulbi sai ga wani ya zo yana cewa albishirinka Ka'ab, wannan yau babu wata rana a duniya da ta fi farin ciki a gare ka tun da ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Yace me faru? Allah ya saukar da wahayi cewa an yafe ma. Yace saboda tsabar farin ciki ni kuma kayan da ke jikina duka na ɗauka da baki su duka na karbi aro wasu isa. Kaga wannan tukuici kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallam in an aiko masa kyauta yana bada tukuici. Kuma Allah baya karban sadaka amma yana karban kyauta. Isa kun san sadaka yanzu wanda yake da hali da yawa ba za ka masa sadaka ba amma za ka iya bar kyauta. Shi yasa manzo Allah shine aka hana neman tukuici. Wani ya kawo masa abu ya manzo Allah ya bada tukuici sai ya ce masa ya sai to ba wannan sai ya ce a kai aka kara mar, annabi ya ce ya ce a aka kara mar ce ya sanda ya ce kai za a yi haka da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai wani zo ya cokome shi. Bai kawo hadisi ya ce sai da rigarsa ta yi shati. Me ya ce masa? ya ce i'tini min mali llahi alladhi a'taka, ba ni cikin dukiyar da Allah ya baka. Sai manzo Allah ya ce sake ni. Ya zai sai manzo Allah ya kirga ya bashi, ce a sauka lafiya ma ya kudi. To yanzu ka kuskura wani alhaji sun haura da matarsa da safe a gida ya sa bakin gilas ka tare shi da kai alhaji ya sauke ba ni dubu ka gwada ka gani da za ku kare. Ma ka ga manzo Allah ya rike ya bashi saboda sauƙin kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ne aka ce wala tamnun tastaksir, shi manzo Allah kada ka bada kyauta ka in kana jiran wani ba dan dawo, amma saura mutum zai iya yana jiran tukuici. Sai suka ce yanzu mutumin kauye ya ɗebo zabinsa 5 ko 6 ko 7 ko 10 ya shigo gari ya zo gidan wani dan uwansu ko wani sun saba da shi a kaiwar gidan wani alhaji. Alhaji na zo ne ko in gaishe ku fiye da shekara ba haɗu ba, mun sa abubuwa sun mu koyar ku ba ku samu kuna ziyartar mu. Alhamdulillah an zo da dan wannan zabin kuma a dan abun nan. Mun gane ko? Yanzu mutumin ne ta yi tafiya ya kwana 1 2 3 ai ya kamata alhaji sai ya ce a duba akwatin nan. Wasu garen nan na bi shekara ma wata ban sata ba a bashi, shi kuma yanzu in ya je da wannan garen kawai ya zama sarki, wata ɗin sarkin garin su ma bai da shi. Baka ga wani da ya kyautata wani ɗan siyasa iyaka ya ce masa wace irin mota kake so a saya maka? Ya ce shi kawai a saya masa irin ta sarkin garin su Kirket. To kaga shi iya abin da yake tunawa kenan. Yanzu shi wannan rigar da kake ga kai yanzu ba za ka sa ba, wallahi in yaje a wajen ya fi sarkin garin su. To sai mutum bai yi haka ba, ce Alhaji gobe da sabon Allah da zan tafi. To alhamdulillah Allah kai mu lafiya. Gaisa da safe ne bi abincin karyawa, ce to Alhaji ni ba na gama shirya. To alhamdulillah a gaggai da suwane da suwane da suwane. To alhamdulillah mun fito ba mun dauki jaka, to Allah ya kiyaye fa na fa gode Allah ya saka da alheri. Ya tare a caba, in yayi kwana ya ji bai ji waya ba sai ya ce a caba juyo. In ji ya ce Alhaji ina so ka fito min da zabi na dalla. Ya da masa da zabin sa. Ai kaga shi ma bai abin da ya kamata ba. Ba fa na ce ai haka ba, amma a shari'a mutu ya haka ya daidai. Shi ne annabi ne aka ce wala tamnun tastaksir. Kaga ana son kyautatawa. To dan haka waɗannan da ya ce me yasa za ku mun albishir, qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al qanitin. Kada ka zan daga cikin masu ɗebe tsammani. Jama'a kowa ana kare ɗebe tsammani daga duk abin da yake nema a wurin Allah. Duk abin da kake nema kada ka ɗebe tsammani. Makaranta kake nema kar ka ɗebe tsammani.
kasuwanci kake abu ya gagara karka ɗebe tsammani, aure kake nema karka ɗebe tsammani, noma kake karka ɗebe tsammani, sana'a kake karka ɗebe tsammani, aihuwa kake nema karka ɗebe tsammani, duk abin da kake nema karka ɗebe tsammani. ɗebe tsammani to fa da gaske tsammanin naka ya tafi kenan. Amma in baka ɗebe tsammani ba to Allah yana tare da zatonka. Yadda kawai in Allah da zan yi kawai to insha Allah kuma Allah din zai taimake ka samu abu. An yi tafiya a cikin kogi, wani ya tafiya da kwale-kwalensa ya kife da shi sai ya zama yana tsibiri. Mun san tsibiri dan wani waje ne da yake ragewa ta ko ina ruwa. Da ya duba dare ya kawo kayi sai ya fara baitoci balarabe ne. sai ce idha shibal ghurabu ataitu ahli wa sara al-qaru kallaban al-halibi. sai ce duk ran da hankaka ta yi farasol kamar belbela to ranar zan koma gida. ran da suke irin bakin nan da almajirai suke amfani da shi ya koma farisol kamar nono to zan koma gida. amma in dai hankaka ba za ta dawo kamar belbela ba, zige ba zai koma kamar nono ba, na san na halaka. jama'a zige zai koma kamar nono to kaga dai bai tsammani. to ana haka kawai sai ga wasu kuma sun biyo da kwale-kwale suka gaji suka dauke shi. nono zigen bai koma kamar nono ba, hankaka ba ta koma kamar belbela ba, amma kuma Allah ya kwace shi. to kada mutum ya dai tsammani duk abin da kake ga ba zai faru ba, wallahi a wurin Allah zai faru. mutum Allah zai faru. kwanan nan na ga wani ya tura mu wani hoto na abin nan ma a Facebook ne ba misiri muna abin da shi ta abin nan yace kan nuna hoton wani tun yana makaranta, gashi har hoton da uwarsa ta dauka yana da makaranta an ba su assignment tun yana primary, kowa a rubuta masa abu a sa masa wuyansa me yake so ya girma in ya zama. wani ya ce so da sai gashi an rubuta masa cewa yana so in ya girma ya zama matuƙin jirgin sama. da nuna ma masa sai ta rubuta to Allah ya sa ni kuma kullum yana ce matuƙin jirgin sama, Allah ya sa a jirgin ka zan je Makka. abun mamaki ya gashi ya gama ya zama matuƙin jirgin sama, sai ga mamar tasa a jirgin zai kai ta dace. kyauta ta zato kenan. ce wa ɗansa addu'a Allah ya ma albarka, Allah ya sa ka zama kaza, Allah kaza, wallahi sai Allah ya amsa. zai kai mamaki. to da haka mu koyi wannan. kaga uwarsa Allah ya cika mata burinta, abu yayi kyau. Allah ubangiji ya ce mu kyau. ka karanta kala kuma ka zo ko qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih, sai ce ai ba wanda yake ɗebe tsammani daga rahmar ubangijinsa illa dhallun, sai dai wanda suka batattu. in dai kaga mutum ya ɗebe tsammani daga rahmar Allah to asalin batacce kenan. amma in dai mutum shiryayye ne, a'a isa aka ce ko rashin lafiya ya kama mutum, manzon Allah ya ce la yatamanna yanna ahadakumul maut li dhurrin nasalabi. kada cuta ta kama mutum ya ce ya mutu kawai. ka ce ya Allah in mutuwa alheri ne a gare ni, Allah ka karbi rayuwa. ya Allah in rayuwar nan alheri ne, Allah ka raye ta. baka san me alherin ba, mutuwar kana da garanti ne? akwai ma garaje biye da mutuwa ne? mutum ya je ba dama a dawo a gyara. ai tsautsayin ta ai abin da ya samu kafi tsoron na take na ai zuwa ɗaya ake yi, in ta yi kyau ta yi. babu dawa a ce ai ka faɗi a azumi da sallah mas da english kenan ko ka dawo ka gyara. in ka faɗi kenan. to abin da mutane ake tsoro kenan. isa kowa mutuwa ba a santa. duk wanda ka shi a lahira to kai shi a kai kawai. amma in dai shi ne kan ba zai ji ba. to Allah ubangiji ka samu cika da imani. qala sai ce me ke labarin ku ne ya kuma manzanni. inda yanzu kuma albishir zan samu da na ja kun yi magana na yi kaza to yanzu me labarin. kenan idan mutum hankali ya kwanta kuma sai koma tambayar labari.
me labarin ku qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin suka ce mu an tura mu ne wajen wasu mutane mujrimai. Wayannan mutane mujrimai su ne mutanen annabi Lot. Kun ga saboda yadda mutane suke kyaman liwadi, ai kun ga aikin da mutanen suke sunansa liwadi, amma sunan annabin su kuma Lutu. Amma yanzu wata duk masallacin nan ba mai suna Lutu ko? Amma ba sunan annabin Allah ne, amma Muhammadu nawa ana? Salihu, Hudu, Isa, Ibrahim, amma ma ya dai sadan salo. Kaga ba annabi ne ba, amma saboda gudun aikin wadancan mutane. To amma ka gane saboda tausayawa da Allah yake wannan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wasallam, an halakar da mutanen annabi Lutu saboda ibada, mutanen annabi Shu'aibu saboda tauyen mutu, mutanen kaza, amma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam duk tana yi. Luwadi har kungiya suke ci, yan madigo suna yi, yan kaza suna yi, duk wata barna akwai a al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya alƙawarin ba zai halakar da kowa. Duk da hakan ma sai Allah ya ta daga mutane gaba su tuba. Ka duba wasu da Allah ya ba su damar su tuba masu mugun laifi. Na farko yan fashi, innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardh. Allah ya ce yan fashi da suke addaban mutane in an kama su a yanke hannun dama kafar hagu, ko kafar hagu hannun dama, ko a kashe su, in an kashe su a tsire su, ko kuma a kai su gidan yari. Wato in sun kama mutane sun kashe, a kashe su, in sun ciwo mutane ciwo a tsire su, in sun razana mutane a kai su gidan yari, ko a musu life imprisonment, a musu ɗaure rai da rai. Sai Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhim, sai waɗanda suka tuba kafin a kama su. In dan fashi ya kawo kansa ya tuba ba a kama shi ba, to a shari'ar musulunci ba za a hukunta shi ba, sai dai ya biya abin da ya sata. Ka duba malam, wannan ba rahama ba ce? To ka duba barawa da yake damun mutane. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Barawo a yanke hannunsa, barauniya a yanke hannunta. Allah ya ce sakamakon abin da suka aikata. Amma sai Allah ya ce faman taba min ba'da sulbihi wa aslaha, wanda ya zama barawo ya tuba ya Allah ya bima wa aslaha, ya mera masu shi kayan su, cewa ne ko ya lallaba kawai jefa ta katanga ya yi gaba kawai, ya mayar wanda ya gagara mayarwa, ya yi sadaka wanda ya gagara sadaka ya ce Allah ya tuba, Allah ya bima. Haka barawo Allah ya ce tuba ya bima. Ka duba mai shirka, mai zina, mai sata, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. أزني يا قاري أنا. الله يجي باسا شركة باسا كسر كي باسا زنا ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. duk wanda yake shirka ko yake zina ko yake sata to ya zai haɗu da mummunan laifi ranar tashin alkiyama. Yudha'afu lahu al'adabu yawm al-qiyamah. In za a masa azaba double za a wa yakhludu fihi muhana, zai dawama a cikin jahannama yana wulakantacce. Amma sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Allah ya ce mai shirka in ya tuba magana ta kare, mai yin zina in ya tuba magana ta kare, mai sata in ya tuba magana ta kare. Kai sai ya ce ma ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. A fassarar wasu malamai kan ma wasu suna cewa sai Allah ya mai da munanan ayyukan su zama masu kyau. Haka wani sauki ne ta ba. Ka duba waɗanda suka tare musulmai suka ce ko ku bar musulunci ko mu jefa ku a wuta, suka kunna wuta suka ta jefa musulmai. Sai Ubangiji ta'ala ya ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, waɗanda suka fitini mu'minai suka ta kona su amana sannan ba su tuba ba, idan lau tabu la taba Allahu alaihim. Duk ta kona mu'mine da suka yi da sun ce Allah mun tuba wallahi Allah zai yarda su. Kai Allah yana so, Allah yana so. Son da yake mana na biyu, idan mutum ya je yana ta siyarsa shi kadai, wani sai ya bar garin su ya je ya gama siyarsa ya dawo, amma ba wanda ya sani.
wani ya kwanto ya ce ya tafi safara ya je tara hanya ba wanda ya sani ya gama duk abin da zai sai Allah ya ritsa shi a ranar alkiyama ce kai kake zuwa gari ka ko ba ga kanan ba ce Allah ni ne ce amma kuma matanka bata sani ba gidan ku ba sai ba wanda ya sani to wuce nan ma ba zan gaya wa kowa ba ta ga ce isa aka ce wanda ya rufa wa mutum asiri ka rufa mutum asiri wallahi sai Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira duk wanda ya ga illan wani ya zo ya faɗa wallahi manzon Allah ce sai Allah ya kunyata ka ko a cikin ɗakin ka duk kana wucewa ka ga wani yana barna ka kau da kai kamar baka gani ba manzon Allah ya je yana itikafi sai matarsa ta kawo masa ziyara suna tafiya kafada da kafada tana raka shi sai sahabbai guda biyu suka gani sai suka kara sauri da wuri suka wuce yace kai ku zo yace wannan mata ta ce suka ce haba ya rasulullah yanzu mu zarge ka yace ko ba ku faɗa ba ina jin tsoron kashe ɗan ya sanya muku wani abu a zuciyar ku sai ta mun dai ga annabi da mace ba kun gane ko yanzu in kana tafiya da wata kafada da kafada kuna tafiya za ku kauna dai sai wani ya ganka ya ustaz assalamu alaikum yace ta mana kan mata ce ko mata ta ce ko wance na ne dan cewa ba ya ustaz na ganka ba ustaz haka ne ma'anar ba wai sallama kanka dauka da gaskiya wannan sallama yake na ganka ba ustaz yace ya assalamu alaikum ya ustaz na ganka wace masa malam wannan ba mata ce kanwar mata ce ko kanwa ta ce ko mata ta ce ka fata kun gane to idan mutum ya ga mutum yana laifi ya rufa mara asiri wallahi tallahi sai Allah shi ma ya rufa masa amma in mutum ya zama Allah ma yake tono laifin da mutum yayi da wanda bai zai yada wallahi sai Allah ya kunya tashi cikin tsakiyar take shi ku tuna ba zina ba wannan yayi sai wajen manzon Allah ya ce ya rasulullahi ya sai manzon Allah ya kalle na ya sake dawa wajen yace ya rasulullahi zina nayi sai da ya sauru sai manzon Allah ya ce kai taba cikin ta kai yace ina na san zina fa zinar ta ka sani ne manzon Allah ya ce rungumar ta kai yace a'a sai manzon Allah ya ce ya sani da shi na ta bude masa hanyar da zai hakura ku je ku jefe shi da wani ya lafta masa dutse a kayi da ya ji zafi sai ya tsinke a tubu in ya yi kan mutane sai su dare aka rufa da shi ana ta dukan sa kan dutse aka kaje ka zo ka ce manzon Allah ai ya tsere sai muka bi sai manzon Allah yayi fada yace me yasa da ya gudu ba a bar shi ba jama'a sai ba haƙƙin Allah yace da ya gudu yace a bar shi ai ba zai sake ya juya ka duba ba wanda matar da ta wuce ya rasulullahi na yi zina da manzon Allah ce tabi da laifin waje sai kin aihu so yake ta tuna za a kashe ta gudu da ta aihu sai ta zo da ɗaya ce ke tafi da Allah sai kin yaye yana so ta tuna ta gudu sai ta zo da ɗan ta yaye shi yana cin masai ba Allah ce ya san gidi ita ya ce a mata hukunci da aka da wani ya je beta da dutse jini da ya fatsa sai ya taba shi sai ya dankwale ta sai manzon Allah ya shiga gida yana kuka kace me yasa zaka dankwale ta ta yi tuban da duk masu laifi mutum 70 a Madina in sun yi laifi suka yi tuba irin nata Allah zai yafe musu. Haba jama'a ya kamata mu'minai yan uwan mu haddi ma manzo Allah ya ce udra'ul hudud bi shubuhat in mutum yayi sata in akwai yanda za ku ce ba sata bane tsintaye ayi ya sha inji manzo Allah ya haka udra'ul hudud bi shubuhat mun gane ko mu zama masu ba wa kuma musulmi asiri ma wanda ya ji tuna asiri wannan wanda ya ji bankako wannan wanda ya faɗi wannan jama'a in duk Allah ya bi buwa zai share yanzu ni Allah ya bi ne zai share to kai ma za ka share ke ma za ka share wancan ma zai share waye cikin mu ba mai laifi ba jama'a to dukkan mu sai mu yi juna usuri mu dinga kokarin ganin abu mai kyau na yan uwanmu to sai Allah duka ya ruba mana asiri gobe kiyama ya yi ana nuna mun lokaci yayi dan yi matsaya a nan in Allah madaukakin sarki ya kai gobe za mu ci gaba